gaskiya Halima kawannan taki tana da kirki wallahi. Duba inda ta karrama mu da muka je gidansu. Wallahi ai ni da ita akwai amana sai ta ci. Gaskiya kika rike ta hannu bibi wallahi tana da kirki gaskiya. To shikenan ba damuwa insha Allah. Amma sweetheart akwai wata magana da nake so an gaya maka. Dama bikin kawannan ta Safara'u to shine yazo ranar Friday za a yi dina kuma ban san a tamfar da zan je gurin dinan ba sai yasa na ci bari in gaya maka. Haba ne shikenan karki da goban Allah da inda zan zo zan tawo miki da ita. Ko miki da ita. To shikenan ba dama sai da Allah ya kai mu. Amin. Bari in zo ta bikin ga rana kuma ga lokaci yana ta. A gaskiya shi ta tunan ba gaskiya. Karki da gobe zan dawo insha Allah. Shikenan ba damuwa Allah ya kai da mom nagode. Shikenan bye bye. Bargo. Oga. Dan small. Oga. Tsidugu. Oga. Aikinku yana kyau. Ga kadarori an samu kuma lafiyayyu waɗanda za a ƙari da su. Bargo. Oga. Ka bi su ɗaya bayan ɗaya. An gama. Ka karɓo mana jawwalolin mahaifansu don mu samu mu kira su. Biyan da ka ce oga. Ina jiran ka. Zan tambaye ka wannan son wasa. Amma na lambar mahaifinka. Maraya ne ni ban da kowa. Kwan ba wuni ya ce ina ma magana kana maganan marai ne. Kai kuma fa. Lambar riga ce da zarin yawo da ita ko hula ce da zarin yawo da ita bare irin nuna muku kuma lambar ba kuɗi ba ce bare ku ce a aljihu na saka nake yawo da shi kai to kuɗi ne lambar da zarin yawo da shi bare in saka a aljihu irin yawo da shi idan kun tambaye nan ba ku ka san a ina kake to yanzu wallahi zan yanka ka yanzu a wajen nan in za ka sassauta murya ka kai mun magana ka sassauta. Kai lambar mahaifinka nake so. Ta lamba ta san baka 070 07662. Oga ina jin wannan fafaran kama yake yi. Allah ya farawa faran kama ake cewa farfadiya ake cewa. Wallahi ba faran kama ba ko farfadiya yake dole ka mahaifinka ya kawo mun kudin fansa. Ku dauke shi ku kai shi duhuwa inda muke ajiye baki in sun yi irin haka